Assalamu alaikum masu kallo, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin sabon shiri na daga sallah. Wannan in kuka kula nan jihar Adamawa ce inda ga al'umma nan Ribado Square, wato Muhammadu Ribado Square, inda aka taru ake wasannin sallah kala daban-daban. Dama Ribado Square babban dandali ne da ake harkokin da ya shafi siyasa da kuma wasanni da bukukuwa da tarurruka. To haka zalika wannan karon a ƙaramar sallah a nan jihar Adamawa abin da aka wato gudanar kenan a wannan gurin. To kamar dai yadda mutanen jihar Adamawa suka sani, wannan karon yanayin halartar jama'a wannan katafaren guri na wasa da ake kira Ribado Square ya bambanta da sauran lokuta. Kasancewa sauran lokuta ana bambanta guraren wasannin daban-daban a jihar Adamawa. Wani za a yi a Wetland, wani za a yi a gidajen rediyo, wasu kuma a waɗansu dandali na daban da ake shirya wasanni. To wannan karon abin ya zo ne, an shirya babban wasan a nan Ribado Square, inda dandazon mutane suka samu halarta, maza da mata, yara da manya, kowa dai ya ci ado ya zo wannan guri ba don komai ba sai don ya ga wasanni, sannan kuma a ga 'yan uwa da abokan arziki a sada zumunci. Wannan su ne waɗansu ɓangare na al'ummar jihar Adamawa da suka samu halartan wannan guri na wato wasa. Sannan kuma abin da ya ƙara burge ni da wannan guri gaskiya alhamdulillahi, an samu jami'an tsaro sosai. Dama akasarin lokuta idan aka haɗa taro haka ana samun hatsaniya da hargitsi kala daban-daban, kamar na 'yan fisgen waya da kuma waɗanda za a ga in suka ga 'yan mata za su raina musu hankali ko wani abu mai kama da haka. To amma alhamdulillahi gaskiya na ga gurin an samar da jami'an tsaro waɗanda suke sintiri daga ciki da wajen wannan gurin wasan saboda samar da maslaha tsakani da kuma kula da al'umma. Jama'a, na sa muku bidiyon wannan ɗan adaidaita da ya ɗauko ni, ban ba ku labari a kan shi ba. Adaidaitar tasa ba ta da cikakkiyar lafiya, in ka kula galashin ma a fashe yake. Muna cikin tafiya sai aka tsaye da shi. Baba tsaya Ribado Square. Sai to muna kan hawa ne sai ya ce su zo gaba wai su zo gaba kafin lai ya ɗauke su same mu a gaba, ba zai tsaya a nan ba, saboda in ya tsaya a wannan gurin in ta mutu to fa shi kenan an shiga tasko. To wannan dattijon dai haka muka yi ta gungura da shi muka ƙara sona. Da farko menene sunanka? Sunana Sawaban Kiɗa, Sawaban Waƙa. To Sawaban Waƙa, alamu ya nuna kai mawaƙi ne Sosai. me za ka faɗa mana game da bikin sallah da aka gabatar? A gaskiya bikin sallah an yi shi cikin kwanciyar hankali, kuma ya yi daɗi, ya yi kyau sosai sosai. Musamman ma 'yan kallo sun ba mu haɗin kai, saboda idan suka zo wujin suna ba mu haɗin kai. Ana yin wasa, a gama wasa lafiya, a koma gida lafiya. Sawaba, ɓangaren tsaro ya kake gani, an samu tsaro kuwa? Gaskiya an samu tsaro. Gaskiya an samu tsaro. Tsaro sosai ma, don yau kan ma na ga tsaron ma ya fi na kullum ma, yau kan ma tsaron yamma. To me za ka ce game da wannan karon sallah na wannan karon da kuma yadda ya saba da sauran lokuta? To ni har ga Allah ma wannan sallan na gani programs da aka yi na wannan sallan kamar ya fi na duk wanda nake zuwa ma, saboda in ka kula ma da dressing na yau ya fi na wanda nake a kullum a kowane sallah, ba sallah show da muke a Ribado Square. Na ji daɗi wannan sosai sosai. To aranni no inde ma? Arande am inde am Bilkisu. To ko biyata julde yahiri ha dola hikaru? Julde juli jam, Allah yaraɓe mawri. Oke, ko ɓuri velugo ma, ko ɓuri senugo ma ɓernde ha julle man? Tahajju am on be alfayeje majum. To jonta diga to a wolwata wuro to?
Yola. Yola haka da to masha Allah haka da me za ka ce game da wannan sallar da farko ya sunan ka? Duk dai mai kallo ya san wane ne ba sai na kira sunana ba, amma dai sunana Abdulkadir mai cinkoso. To me za ka ce mana game da wannan sallah da aka wannan karo? Gaskiya sallah ya yi kyau, kuma program inda aka yi a sallah ya nishadantar, kuma alhamdulillah an yi komai successfully, babu problem, babu fada, babu tada hankali da kuma hayaniya ko wani bambancin kabilanci da wani makamancin haka. Gaba ɗaya an haɗa kai, musulmai da kirista duk sun zo taya mu murna, alhamdulillah. Amma wasu suna gani kamar saboda siyasa ya dan kawo tarnaki na addini, watakila aka zo sallah za a samu matsaloli irin haka a jihar Adamawa. Duk wanda kalli suke kawo irin wannan a ransu, to asalin su dama za ka samu jahilai ne, ba wai asalin 'yan siyasa ba ne, saboda su 'yan siyasa sun sani ba abun da ya shafi maganan addini ko kabilanci a cikin siyasa. Sannan kuma a wasu lokuta idan aka gudanar da sallah sai ya gani an yi bikin sallah amma kuma babu jama'a. In ga kwatanta da wannan. Gaskiya wannan bikin sallah alhamdulillah don masu kallon san suna kallon dimbin jama'a, kuma musamman a cikin wannan filin program din ba dai abun da za a ce sai dai alhamdulillah. To a bangaren kuma aka ce a sallah akwai masu zaben mata, ya ta bangaren ka kai kuma ba? Ni yayi kusan duk wanda ya sani ni ba da matsala a bangaren maganan mata. Mata ta guda ɗaya ita na rike kuma ita na sani, kuma ina fatan Allah bar ni ita har abada. To gaskiya muna matuƙar godiya sosai. Masha Allah. To da farko ya sunan malamin? Sunana Fatima Inkiya Fati Gilba. Fati, me za ki ce game da sallah da aka gudanar wannan karo a jihar Adamawa? Gaskiya sallah ya yi daɗi, alhamdulillah, saboda kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yadda kake gani a nan mun zo taron bukukunan sallah ne. An gama siyasa a jihar Adamawa, an samu matsaloli daban-daban wanda ya shafi addini da sauransu haka. Abin bai shafi yanayin murnar sallah da ake yi ba? To gaskiya za mu iya cewa ya shafe shi bai shafe shi ba, saboda yanayin rashin kuɗi da aka samu a gari saboda matsalan siyasa, amma alhamdulillah kowa yana cikin koshin lafiya. Wasu lokuta idan aka zo guraren bukukuwan sallah haka zaki ga ana samun matsala na faɗace-faɗace da yan kwacin waya da sauransu. An fuskanci wannan? To gaskiya ba a fuskanta ba, saboda yadda ka gan mu kowa yana nan lafiya, ba dai samu wani matsalan faɗa ba gaskiya. To me ya fi burge ki da wannan sallah? Abin da ya fi burge ni shine a koda yaushe idan na zo bukukunan sallah kamar haka in ga yan uwa da abokanan arziki, kowa yana cikin farin ciki yana koshin lafiya. To tambaya ta ƙarshe, aka ce ana zaben samari a ranar sallah, ya abin yake a bangare? To gaskiya ni ba na zaben saurayi, saboda saurayi na guda ɗaya ne, kuma duk inda zan je da shi nake tafi. Muna godiya sosai. Kuma ba na barin wata ta kalle min shi saboda ba yadda zan yi ba. Sunana Sa'ad, Komanda Sa'ad. To komanda, me zaka ce mana game da sallah, bikin sallah da aka gabatar a matsayin ku na jami'an tsaro? To a gaskiya ina yi wa mutane fatan alkhairi, musamman jami'an tsaro. Gaskiya sallan nan an yi ta, an yi kokari. Yaran nan sun yi yunkuri amma kuma Allah bai ba su nasara ba. To gaskiya sannan idan muka koma bangaren yanayin siyasa, za ga a wannan karon aka kammala zaben shugaban kasa da kuma gwamnoni, an samu hatsaniya bangaren yanayin addinanci, bai kawo matsala ba tarnaki kan gudanar da sallah. To wannan gaskiya ba zan iya cewa ya kawo wani abu ba, saboda kaga abun ai ya fuskanci siyasa ne, wannan kuma ya fuskanci addini ne, kuma kaga dama addini nan duka ana da zaman lafiya tsakani. To dama dole ne irin kuma rikici na siyasa zaka samu a gida ɗaya ma zaka samu wannan yana jam'iyya kaza, wannan yana jam'iyya kaza, to su ma suna samun rudani, balle a ce ko wani gefe da wani gefe. Wannan duk ba da wani matsala da muka fuskanta wannan. To ana maganin cewa wasu suna zaben mata ranar sallah, ya ta bangaren ofisa yake? To ainihin yanzu hakan din ma na ga wata, na gama magana ma wani ya taimi karin yaka in bari sai bayan sallah, in bari sai bayan sallah. Na ce masa a'a, ni inda son samu ne ya bar ni, ta yi mini. Ya ce in na ganta bayan sallah fa ba za ta gano ba. Na ce a'a, to wannan kan ai daga wurina ne ai. Ina ga wannan ni kawai ba matsala, na riga da ni na tamki rabona kawai. To muna godiya sosai. To na gode, Allah saka da alkhairi.